بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وخلق الذكر والأنثى، والصلاة والسلام على خير من سام وصلى وقوم وربى وعلى الآل والصحاب ومن استبى. amma ba da yan uwa masu albarka, yanzu da nake magana karfe 7 ne saura kwata na safiyar ranar Laraba, wanda ya dace da 22 ga watan 12 shekara ta 1441 hijirar manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan 8 shekara ta 2020 miladiya. Wanda wannan shine darasi na farko da zamu soma cikin littafin Madrusu Lugatul Arabiya, wanda karatu ne a matsayi na daura kuma na mai somawa, wanda karatu na ɗalibi kuma mai koyo mai koyarwa, wanda insha Allah zamu soma a cikin wannan makaranta ta mu at-tasfiya wa tarbiya لتحفيظ القرآن Arabic and Science Academy, wacce take Kano wacce take cikin garin Kano a karamar hukumar Nasarawa a unguwar Hotoro cikin gari daura da gidan Dawisu. Allah ya ba mu ikon dacewa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mala yace ad-darasul awwal, darasi na farko. Haza, ma'ana in an ce haza ismu isharati lil qaribi muzakkar, ma'ana suna ne da ake nuna shi a kusa kuma ake nuna abu namiji. Mala yace haza bait, wannan gida ne. Haza masjid, wannan masallaci ne. Haza bab, wannan kofa ne. Haza kitab, wannan littafi ne. Haza qalam, wannan abu rubutu ne. Haza miftah, wannan mabudi ne. Haza maktab, wannan tebur ne. Haza sarir, wannan gado ne. Haza kursi, wannan kujera ne. Haza kursiyun, wannan kujera ne. Ma haza, malam sai bude da ma haza. Ma ismu istifham ne, ma'ana yana daga cikin adawatul istifham, ma'ana abin da ake tambaya da shi. Inda aka ce ma haza, ana nufin menene wannan abin da ba mutum ba. Mutum ba a ce masa ma haza, sai dai a ce masa man haza, tare da ya zo cikin Qur'ani inda Allah yake magana akan halitta. Anan yayi magana, ruwaya biyu sun bambanta tsakanin Warshu da Hafsu. Ɗaya ta ce man haza wa man fihin, wata ta ce wa ma fihi. Almuhim dai abin da yake shine ma haza, menene wannan. In an ce ma miye, ba mutum ba kenan, kaga miye. In an ce haza, wannan, sai ce ma haza, menene wannan, sai ce haza bait, wannan gida ne. A haza bait, shin wannan gida ne. Kaga wannan hamzan ta aha ta zamanto harful istifham, ma'ana harafi na tambaya li shak, tare da kuma shakku. Dan haka ita da hal da haza da hal din na aiki ɗaya suke idan sun zo sun rigayi kalma. Sai ce na'am haza bait, wannan gida ne. Ma haza, menene wannan. Haza qamis, wannan riga ne. A haza sarir, shin wannan gida ne. Yace la, a haza kursiyu, wannan kujera ne. A haza miftah, shin wannan mabudi ne. La, yace a haza qalam, wannan abin rubutu ne. Ma haza, menene wannan. Yace haza najm, wannan tauraro ne. Tamrin, gogewar ka kai mai karatu. Yanzu wayancan abubuwan da muka ambata a nan feji mai namba 7, za ku ga malam ya kawo mana su. Mun ambace su a farkon tun daga kan feji mai namba 5 zuwa namba 6. Wayannan su muka ambata tun daga kan feji mai namba 5 zuwa 6. To ga abubuwa da muka karanta, za ga hoton su, ko ne ya sa hoton sa. To sai ya zo nan ya cire sunansu sai ya sa maka hotonsu, sai ce ma haza, menene wannan.
kai kuma sai ka faɗi sunan abin sai ka ce misali haza miftah, wannan mabuɗi ne. Ya ƙara ce maka ma haza, sai ka ce haza kitab, wannan littafi ne. Ma haza, menene wannan? Haza qalam, wannan abun rubutu ne. Ma haza, menene wannan? Haza bab, wannan kofa ne. Wannan kofa ne. Ma haza, menene wannan? Haza bait, wannan gida ne. Ma haza, menene wannan? Haza kursiyun, wannan kujera ne. Sai ka zo ƙara cewa tamri, gogewarka kai dai mai karatu na biyu. A haza bait, shin wannan gida ne? Kaga ya nuna maka masallaci kuma ya ce maka a haza bait, yana ce maka shin wannan gida ne? Ma'ana ka ga harfin listifham ya zo lishak ko kuma lissu'al. Ya ce a haza bait, shin wannan gida ne? Abinda za ka ce masa sai ka ce la haza masjid, tunda ban yi a baya sai ka ce a wannan masallaci ne. A haza miftah, shin wannan mabuɗi ne? Sai ka ce la haza qalam, wannan abu rubutu ne. A haza qamis, shin wannan riga ne? Sai ka ce la haza. A haza qamis, shin wannan riga ne? Ka ce na'am, riga ne. A haza najm, shin wannan tauraro ne? Sai ka ce na'am, tauraro ne. Tamarin salis, gogewarka mai karatu na uku. Mala ya ce ikra, ka karanta, waqtu, ka rubuta. Haza maktab, wannan tebur ne. Haza masjid, wannan masallaci ne. Haza qalam, wannan abu rubutu ne. Haza sarir, wannan gado ne. Ma haza, menene wannan? Haza kursi, wannan kujera ne. A haza bait, shin wannan gida ne? La haza masjid, wannan masallaci ne. Ma haza, menene wannan? Haza miftah, wannan mabudi ne. To sai ce man haza. Kun ga ƴan uwa masu albarka, matukar kuna tare da mu, kun ga an samu bambanci anan da yace man haza. Idan an ce man haza, ma aikinta shine me wannan? Man tana aikin waye wannan? Haga wannan man harful listifham lil aqil, harafi ne da ake tambaya ga mai hankali, mutum kadai ake iya cewa man haza. Namiji zaka ce masa a kusa man haza, waye wannan? A mace a kusa zaka ce mata man hazihi, wace ce wannan? Amma duk abin da ba mutum ba zaka ce masa man ba, ka ce ma. An fahimta? Mala ya ce man haza, wane ne wannan? Ya ce haza tabib, wannan likita ne. Man haza, wane ne wannan? Haza walad, wannan yaro ne. Man haza, wane ne wannan? Haza talib, wannan ɗalibi ne. A haza walad, shin wannan yaro ne? Ya ce la haza rajulun, wannan babban mutum ne. Ma haza, menene wannan? Haza masjid, wannan masallaci ne. Man haza, wane ne wannan? Haza tajir, wannan ɗan kasuwa ne. Haza kalb, wannan kare ne. A haza kalb, shin wannan kare ne? Ce la haza qit, wannan muzuru ne. Haza himar, wannan jaki ne. A haza himar, shin wannan jaki ne? La haza hisan, wannan doki ne. Wa ma haza, kuma menene wannan? Yace haza jamal, wannan raƙumi ne. Ma haza, menene wannan? Yace haza dik, wannan zakara ne. Man haza, wane ne wannan? Yace haza mudarris, wannan malami ne. A haza qamis, shin wannan riga ne? Yace la haza mindil, wannan hankici ne. Tamrin, gogewar ka kai mai karatu. Ikra, ka karanta, waqtu, ka rubuta. Ma haza, menene wannan? Haza qalam, wannan abu rubutu ne. Haza kalb, wannan kare ne. Man haza, wane ne wannan? Haza dabib, wannan likita ne. Haza jamal, wannan raƙumi ne. A haza kalb, shin wannan kare ne? Ce la a haza kid, wannan muzuru ne. A haza dik, shin wannan zakara ne? Na'am, zakara ne.
a haza hisan shin wannan doki ne la a haza himar wannan jaki ne a haza mindil wannan hankici ne a haza walad shin wannan yaro ne na'am yaro ne man haza wane ne wannan haza rajul a wannan babban mutum ne da wannan muka kawo ƙarshen darasi na 1 za mu ga yiwuwar za mu yi karatun insha Allah zai rinka zuwa darasi 2 3 a yanzu za mu nemi shawarar ku ƴan uwa domin mu ga yadda tsarin zai tafi. Allah ya ba mu dacewa. wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.